To jama'a, wasu daga cikin magoya bayan shugaban ƙasar Amurka Donald Trump sun bankaɗo wasu kalamai da tsohon shugaban ƙasar Amurka Barack Obama a inda yake yabon musulman ƙasar Amurka da kuma musulunci. Cewa tsohon shugaban ƙasar ta Amurka Barack Obama ya yi waɗannan kalaman ne a tun shekara ta 2006. Lokacin Barack Obama yake faɗar cewa the United States has been enriched by Muslims, have been part of America since our founding. There is now a mosque in every single state. Kalaman tsohon shugaban ƙasar Amurka Barack Obama a tun shekara ta 2006. Barack Obama ya bayyana cewa mu ƙasar Amurka ba za mu dawo muna ci gaba da zama a matsayin ƙasar Kiristoci kaɗai ba. Ko ƙasar ta Amurka ta kasance ta samu wadata ne daga musulmai waɗanda suka kasance wani bangare ne daga cikin ƙasar ta Amurka a tun lokacin da aka samar da ƙasar ta Amurka. Kai ƙara da cewa idan aka yi lura akwai masallaci a duk faɗin jihohin ƙasar ta Amurka. Ko shugaban ƙasar Amurka Barack Obama ya waɗannan kalaman ne a tun kamin ma ya zama shugaban ƙasar ta Amurka na tsawon shekaru 8. Kuma yanzu ya kasance tsohon shugaban ƙasar ta Amurka Barack Obama da shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump sam ba sa ga maciji. Kin sanya yanzu wasu daga cikin magoya ban shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump suka ɗauko waɗannan kalaman na tsohon shugaban ƙasar ta Amurka Barack Obama. Mun nuna wa ƙasar ta Amurka kan cewa Barack Obama dama ya kasance makiyin ƙasar ta Amurka. Kuma waɗannan kalaman da na yabon musulunci da kuma musulman ƙasar ta Amerika. Mashi me za ku ci game da waɗannan kalaman yabo na tsohon shugaban ƙasar ta Amurka Barack Obama akan musulman ƙasar ta Amerika? Mu jira a comment section. Allah ka mana jagora.